الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah, kamar yadda muka yi alkawari makon da ya wuce cewa za mu ɗan kawo ƙarin bayanai game da karkasuwan masu karantarwa game da lamarin ƙungiya. Karkasuwar masu karantarwa game da lamari na ƙungiya. Kuma kafin lokacin bari mu je ga abin da muke farawa da shi, wanda shi ne ma'auni da muke yi na siyasa da na addini. Bari mu fara da na siyasa. Ba wai za mu maimaita abin da muke faɗa ba ne ga wani ma'aunin siyasa. Yau za mu ɗauki magana ce ta taso waɗanda ɗan siyasa ne suka fara da ita, amma ba a nan jihar ba, a jihar Niger. Kamar yadda ya fito a labarai cewa daga yanzu ko kuma tun daga lokacin da labarin ya fito, gwamnatin jihar Niger ta sa doka cewa duk masallatan juma'a, limaman masallatan juma'a na jihar wajibi ne su gabatar da hudubobin da za su yi a ranar juma'a a masallatansu ga gwamnati ta yi nazari kafin su gabatar. Duk masallatai, duk limami hudubarsa tilas ne ya gabatar da ita ga gwamnatin jihar ta yi nazari nan ta ba shi izini ya gabatar. Wannan yunkuri in kun tuna can shekarun baya an so a yi shi a wannan jiha, amma bai nasara ba. Ba ma wannan jiha ba, a wasu jihohi da yawa an yi wannan yunkuri na ganin cewa wai tilasta gabatar da huduban da mutum zai yi a rubuce ko limamin masallacin juma'a zai yi a rubuce ga gwamnati sai nazari, amma abubuwan ba su yi nasara ba. Ba mu san ko wannan na Niger din zai yi nasara ko ba zai yi ba, domin kamar yadda nake tsammani za su shigar da kara, domin a tsarin mulkin Najeriya kowa ɗan Najeriya yana da ikon ya bi duk addinin da yake so, addinin da ya zaɓa makansa, kuma ya yi kira zuwa ga addinin ba tare da tsangwama ba, ba tare da katsalanda ba. Wannan yana nan ƙarara a cikin dokokin kundin tsarin mulki na Najeriya. Ga kuma dokoki da yawa da suka ba mutum ‘yancin faɗin albarkacin baki, daga sashe na 39 da sassa da suka biyo baya, cewa kowa yana da ‘yancin faɗin albarkacin bakinsa akan komai matuƙar ne bai ci mutuncin wani ba, bai shiga haƙƙin wani ba. To ban san yadda aka yi har wannan gwamnati ta Niger ta bullo da wannan doka ba. Ba ta yi nazarin dokokin da ke cikin kundin tsarin mulkin Najeriya ba ne, ko kuma dai kawai a nuna fin ƙarfi ne, ko karantse ne ga dokoki da kuma kundin tsarin mulkin Najeriya. Wani abu ne wanda yake zai wahalan aiwatarwa, gaskiyar magana, kuma zai zama tauye 'yanci ne na addini,
domin tsarin mulki ya baka ikon ka yi farfaganda na addininka, wato ka watsa addininka ka yi kira zuwa ga addininka kowane iri ne. To me kuma za ka ce sai ka yi nazari a kan huɗuba da limamai za su gabatar, kuma su waye ma za su yi nazarin, su waye za su yi nazarin? Yawancin dai wanda suke cikin gwamnati su ba masu ilimin addini ba ne, 'yan boko ne. Su waye za su yi nazarin su ba da izinin, kuma me za a duba? Duk waɗannan tambayoyi za su taso. Saboda haka ba na jin cewa wannan doka ko da an fara amfani da ita ba na jin za ta yi tsawon kwana, don saboda wannan yanci ne da haƙƙi na dukkan ɗan Najeriya ya yi addininsa wadda ya zaɓa, kuma ya yi kira zuwa ga addininsa. Wannan kowa yana da wani yancin. Amma daman waɗanda yawanci suke ingiza wannan magana ta cewa a rika sa ido ko kuma a rika tantance hudubobin da ake yi a masallatai, yawancinsu 'yan ɗarika ne, 'yan bidiya ne yawanci suke wannan, tun zira wannan abun. Saboda su daman su a wurinsu ke da'awa ba kawai ba da wurinsu, ba su sa da'awa a gaba ba, su kawai suna kira ne zuwa ga ɗarikokinsu, ba sa kira zuwa ga musulunci, ba sa faɗin gaskiya, ba sa yin gargaɗi ga shugabanni da zalunci, ba sa yin wannan, duka wannan ba aikin ba a ruwansu shi. Da su da shugabannin Kirista duk su suke ingiza gwamnatoci cewa su fito da tsari, don saboda karantarwa ta addinin musulunci tana taɓa kowa, ba ta barin zalunci, ba ta barin kafirci, ba ta barin bid'a. To inda ko za ka yi da'awa da waɗannan abubuwa, dole ka taɓa mutane da yawa, dole ka taɓa mutane da yawa. Tsumagiyar ka hanya ce, da'awa ta musulunci tsumagiyar ka hanya ce, ba wanda ta bari ta sharbi wancan, duk wanda bai yi ba daidai ba za a yi magana kansa. To irin wannan ba sa so, saboda haka sai su je su rika zuwa gwamnatoci, don saboda su ba su iya hana ba da hujja, domin duk abin da ake addinin musulunci addini na hujja. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin kurum. To tunda ba su iya karewa da hujjoji ba, shikenan sai su yi amfani da karfin gwamnati, sai su biyo ta hannun masu mulki da 'yan siyasa da masu gwamnati, su rika zuga su suna cewa ayi kaza ayi kaza ayi kaza. Su kuma da yake su din ba a basu ba, su ce gara fa a sa ka'idoji, a sa sharuɗa, a yi nazari, dole sai an ba da izini kafin a faɗi abin da za a faɗa a masallatai. To wannan kuma ba zai yiwu ba, insha Allah ba zai yiwu ba. Addinin musulunci addini ne na da'awa, ya gino akan ba ma addinin duk annabawa gaba ɗaya abin da suka zo yi a duniya mai suka zo yi da'awa. Duk annabawa da'awa suka zo yi, sun zo kira ne zuwa ga addinin musulunci, zuwa ga kaɗaita Allah da bauta, kada haɗa shi da kowa, su yaƙi da zalunci, su yaƙi da kafirci, su yaƙi da bid'a. Aikin su kenan, kuma wannan shine aikin magabata, sahabbai, tabi'ai, tabi'in da dukkan sauran magabata, aikin su kenan. Saboda haka bana jin wannan doka da aka gabata a Niger za ta yi wani aiki. In ma ta yi zai zama ɗan gajeren lokaci ne, amma tabbata za su shigar da ƙara, su nemi haƙƙinsu da ‘yancinsu na yin addininsu, na kira zuwa ga addininsu, kamar yadda tsarin mulki da ke cikin tsarin mulkin, kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba kuwa wannan ‘yanci. Mun fahimta ko? Sai mizaninmu na gaba shine mizanin addini. Mizanin addininmu nan sananne ne, mun sha faɗa cewa musulmi yana da mizani na gane cewa wannan abu ibada ne ko ba ibada ba, wannan abu addini musulunci ne ko ba addinin musulunci ba. Me mizanin musulmi? Qur'ani, sunna,
bisa fahimtar magabata. Qur'ani sunna bisa fahimtar magabata. Ma'ana duk wanda zai kawo maka wani aiki ko wata magana ko wata aƙida, to sai ka ɗauke ta ka sata a faifai wannan mizani. Me faifai shine Qur'ani da sunna bisa fahimtar magabata. Idan ya shiga ciki ya zauna daidai shikenan ya zama musulunci, amma idan bai zauna daidai ba ana kame ta ba musulunci bane. Mun fahimta ko? Kaga wannan mizani ne mai sauki wanda inda mutane za a yi riko da shi a dage a kansa, da ba a samu waɗansu abubuwa na shirme, na khuzabalat, na khurafat, na furka da suke shigo addinin musulunci da an huta. Addinin musulunci addini ne mai sauki, ba ka bi kowa ba za ka bi komai ba sai abin da ya zo cikin Qur'ani da sunna kurum. Amma yanzu mutane da yawa suna bin son zuciyar mutane, waɗansu mutane, ko malamansu ko ƙungiyoyinsu ko shehunansu ko shugabanninsu. Sai addinin musulunci ya zama yana da wahala ga waɗansu. Yana da wahala saboda me? Saboda su suka kawo wahalu a kansu. Yanzu mu ɗauki misalin taron ɗaura aure. Kuma dai taron ɗaurin aure musulunci bai zo da shi ba, manzo Allah bai yi ba, sabai ba su yi ba, babu shi a cikin Qur'ani, babu shi a cikin sunna. Amma mutane suka ɗora kansu wannan nauyi, suna kashe kuɗaɗe, suna shiga haɗari na tafiye-tafiye wajen ɗaurin aure, su yi kati, su rabar, a soye goro, har aka kai ana gwaje-gwaje na lafiyan ango da amarya. Duk waɗannan abubuwan wasa addinin musulunci ne sa ka kai, kana suna wahal da kansu. Saboda ka duk wani abin da ka ga mutum yana shan wahalansa a addinin musulunci, to in ka bincika ka samu babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi. Kawai mutane ne suka wahal da kansu suka kikiro abubuwa suna yi, waɗanda malamansu ko shehunansu ko shugabannin ƙungiyoyinsu suka kallafa musu suna yi, amma babu shi addini. Saboda haka mizanin mu na addini kullum yana nan kamar yadda yake. Qur'ani, hadisi bisa fahimtar magabata. In muka yi haka, duk wanda yake tafiya akan haka, to yana tafiya ne akan irin hanyar da manzon Allah ya ce a yi tafiya a kanta. Ita ce me? Manzon Allah ya ce, an tambaye shi an ce masa wacce hanya ce za ta kai musulmi ga tsira ɗan lahira, sai ce ma ana alaihi yauma wa ashabi, abun da nake kai yau da nesa habbaina. Khalas, ba daɗi ba ragi. Mun bayyana ko? Don haka Allah ya samu tabbata kan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kada mu bi son zuciyan kowa, ko min girmansa, ko min shehuntakansa, ko min malantakansa, ko waye shi. Mu shugabanmu wanda muke bi a makance ba lalube shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abinda manzon Allah bai zuwa Qur'ani ba, Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba, to mu ba ruwanmu da shi. An gane ko? To, insha Allah za mu ci gaba da bayanin da muka ce za mu yi akan makaranta ko masu karantarwa, kashe-kashensu game da ƙungiya. Na farko dai mun sani cewa dukkan ƙungiyoyi bid'a ne, wannan ba ja. Saboda manzon Allah ne da kansa ya faɗa, yace iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Manzon Allah ce kowane fararen abu bid'a ne. Kungiyoyi fararrun abubuwa ne ko ba fararru ba? Saboda haka bid'a ne kungiyoyi. Alhamdulillah ma kusan yanzu in kaga mutum yana cewa kungiya ba bid'a bane sai dai jahili. Amma mai ilimi ya san cewa kungiya bid'a ne, kuma dukkan malamai magabata sun tafi akan haka. Imam Malik, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Al-Qayyim, su Shatibi, su Ibn Abdul Bar, dukkan su sun tafi akan cewa kungiya bid'a ne, kuma haramun ne. Saboda haka duk wanda ka gana ce maka kungiya ba bid'a bane, yanzu ba sa faɗa ma yawanci sun yadda bid'a ne, kawai abinda suke dan cijewa kai turja kai su ce masu yin wannan bid'an ba za a kira su yan bid'a ba, kuma haka suke faɗa ba, haka ba za a kira su yan bid'a ba. Mutum yana bid'a kuma ba za a kira shi yan bid'a ba,
to wa za ka kira dan bid'a a saka wanda za ka kira dan bid'a in dai har wanda yake yin bid'o'i shi ba za ka kira shi dan bid'a ba to waye za ka kira dan bid'a wanda baya bid'a shi za ka kira dan bid'a ko hankali ba nake faɗa hankali ma a ce maka ga waɗansu mutane suna yin bid'o'i su ba za ka kira su yin bid'a ba waɗansu kuma suna yin bid'o'i amma su za ka kira su yin bid'a me yasa ka ware in ka ce kuma sai an bi dole ne bi ka'idan tabdi'i bid'antarwa shurut da mawani da dawabit me yasa baka yi amfani da waɗannan shurut da dawabit akan su ɗan sufaye ba su ba su da yancin a yi masu haka ai ko kafirai ma in mutum ya ce shi musulmi ne ya aikin kafurci ko ba aqida ba don yawanci sai su rika dogara kan cewa a'a ai wanda bid'arsa ta aqida ce shine za a yi bid'antar da shi amma babu wani magabaci ko da ta faɗa haka cewa sai bid'a ka ta aqida ce za a ce maka dan bid'a babu wannan bid'a ce kuma tana shiga cikin aqida tana shiga cikin ayyuka tana shiga cikin maganganu don ka duba ta'arifin bid'a ko wani littafi za ka cewa bid'a tana shiga cikin aqwal wal af'al wal aqida duka saboda haka zaka iya zama dan bid'a ta aqida zaka iya zama dan bid'a ta hanyar ayyukanka zaka zama dan bid'a ta hanyar maganganunka wannan duk littafan da suka yi bayani akan bid'a sun kawo wannan bayani an gane ko saboda ka akwai wannan Sheikhul Islam al-muhaddith Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani kowa ya san Nasiruddin Al-Albani game da tsayawa kan sunna da hidima ga sunna da yaƙi da bid'a wannan shahararren abu ne ga kowa a duniyar musulmi da duniyar malamai a cikin wata amsa da ya bayar game da wanda suke kawo shubha akan cewa ba kowa bane ba duk wanda yake bid'a bane zaka yashi dan bid'a ga abin da yake cewa bari in karanta ku ji hamsarsa yace laysa bidarura domin an tambaye shi na kace shin duk wanda yake aikata bid'a dan bid'a ne ko ba ita tambayar ba duk wanda yake aikata bid'a zaka kira shi dan bid'a sai ce laysa bidarura an yakuna kullu man waqa'a fi bid'atin mubtadi'an yace ba lalle ne ya kasance cewa duk wanda ya aikata wata bid'a a kira shi dan bid'a ba kuna ji yace fattafariqu baina sahibil bid'a wal mubtadi yakmunu fi israr ash-shakhsi ala bid'atihi ba'da al-ilmi bi sihhatiha wa hujjati Allah 'alayha yace ana kiran mutum dan bid'a ne idan ya kasance cewa ya dogi akan yin bid'a bayan ya san cewa bid'a ce kun gane bambancin magana ita ce idan mutum ya wuta bid'a ba wai ya zama da ita al'adarsa ba ya zama da ita kullum da kuna yake ba wanda ba ka ce masa dan bid'a ba amma wanda yake dogiya kullum a cikin bid'a da yake yace wannan za ka kira shi dan bid'a ni Sheikh Nasiruddin Albani an gane ko yace fa man waqa'a fi bid'atin an jahalin duk wanda ya fada cikin wata bid'a bisa jahilci bai sani ba bai san bid'a ba ce an gane ko au khata'in ko kuma bisa kuskure ya kuskure yayi wata bid'a an gane ko au ta'awilin ko kuma yayi tawili saboda yana tawili kan wannan bid'ar da ya aikata an gane ko to la yasihu hukumu alaihi bil ibtida'an yace a daidai wannan lokacin ba ka iya kiransa dan bid'a ba saboda yayi bisa kuskure ko bisa jahilci ko bisa ta'awili an gane ko za mu zo zan yi bayani akan tawili da ake da kawo anan yace baina ma yusirru ala al-bid'ati wa yattakhidha manhajan yu'tabaru mubtadi'an yace amma duk wanda ya dauki bid'a ya doge akan ta yana yi kuma ya dauke ta hanya ce ta rayuwarsa ta addini to wannan za a kira shi dan bid'a mun fahimci wannan jama'a yawancin waɗanda suke goyon baya ko suke ɗaurewa 'yan ƙungiya gindi za ka samu cewa suna cewa ai suna da tawili ko kamar yadda wanda ya ce in mutum ya yi bisa tawili ne ba za a kira shi dan bid'a ba amma tawilin wani iri ai tawili yana shiga abun da wani nassin da yake da ihtimal zai iya ɗaukan
abubuwa guda biyu nassi, an gane ko ga wani nassi ya zo zai iya ɗaukan hukunci guda biyu, ka gane ko kuma hukuncinsa ba a fili yake za a gane ba, to wannan za ka samu mutane malamai suna tawili a kai, wanda ya ce shi ka za fahimta, wanda ya ce shi ka za fahimta. Amma duk wani hukunci, duk wata gadiya da ɓararo aka ce ga matsayinta a nasi, to ba tawili a kai kuma. Saboda haka ƙungiya ba wani tawili a kanta, saboda me manzo Allah ya faɗa yake iyyakum wa muhdathatul umur, na mun gargadi ku nisanci fararu abubuwa, yace kuma fa inna kullu muhdathatin, dukkan fararu abubuwa akwai tokaci a nan, an ce banda kaza, banda kungiya, banda dariqa, yace kullu muhdathatin bid'a, kamar yadda kulliya na kullu bid'atin dalala daidai ne da wannan kullu muhdathatin bid'a. Kulliya saboda ka babu wani badun tawili, baka saka tawili akan abin da manzo kai da manzo Allah kai tawili. Manzo Allah ya ce kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar, haka manzo Allah ya faɗa. Babu tawili, baka da tawili, in ka kawo tawili kai mulhidi ne, kana fito ne da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah samu fahimta. Ayoyin ma da dama wanda suka haramta kungiya. Ha wannan kan ayoyi kan birjik ai ba su iyaka. Ha wannan ayoyin da suke cewa ta sabi hablillahi jami'an wala tafarraqu, me tafarraqu din nan, kungiya ku yi haɗi kanku akan addini, kada ku rarrabu. Innal ladina farraqu dinahum wa kanu shiyya'an lasa minhum fi shay. Allah ya ce inna hadha sabili fattabi'uhu wa la tattabi'u subul din me kungiyoyi, to wani tawili zakai akan wannan, nan tawili zakai sai da san zuciya, amma babu tawili akan wannan. Kungiya bid'a ce muharrama, kuma duk wanda ya doge akan yinta, su kan sun doge akan yinta, kungiyar zala ta taba cewa ita yanzu ta rawar kungiya, sun doge akan ta manhajinsu ne, da shi suke bi, da suke da'awa, da shi suke kafafa, da shi suke gina masallatai, da shi suke duk akan kungiya ne, manhajinsu ne. Shine shi yasa shi wanda yace bainama man yusirru ala albid'ati wa yattakhidha manhajan idan manhajinsa kenan, to wannan yace yu'tabar mubtadi'an, za a kira shi dan bid'a. Ni Sheikh Nasiruddin Albani sai faɗa wanda yake ji kamar wani da malai ya faɗa, yace in zaka zaga ka zagi Sheikh Nasiru Albani, wato da ba na faɗa ba, ga shi an kawo maka in ka ce masa jahili ne, ka ce masa jahili, kuma aka ce masa, in aka ce jahilci ne aka yi, sai ka ce to ka danganta jahilci zuwa ga Nasiruddin Albani, zuwa su Imam Malik, zuwa su Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, su duk suka faɗi wannan. Ba wata kungiya wadda take wata bid'a ba, kuma za ka kira ɗan kungiya ɗan bid'a. Don me duk wanda ya laƙabi, ya ɗauki wani laƙabi ya sa wa kansa, to ba ya fita daga cikin ahlus sunna. Domin ahlus sunna a yawancin karatun da muka yi muka ce ahlus sunna ba su da laƙabi, ahlus sunna wal jama'a ba su da laƙabi, su musulmi ne kurum, khalas huwa sammakumul muslimina min qabl, ba su da laƙabi. Ana fahimta ko? Shi yasa ma akwai cin karatun baya da muka yi wannan Ummu Salma, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya dade ita, tana cewa ala unabbi'ukum ala inna nabiyyakum, tace ku saurara annabinku, waye take ni ba annabinku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qad bari'a, ya barranta mimman farraka dinahu, ga wanda ya farraka addininsa, wa hata zaba yayi kungiya. Wannan da Allah ba karara bane ga shine ma tace, sai ta karanta wannan aya don ta karfafa maganar da ta yi, tace innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Tace ai Allah da yace manzo Allah duk wanda waɗanda suka rarraba kansu, suka bar addinin su, suka yi kungiya baka tare da su. An gane ko?
wannan bayani in kana so yana cikin littafi al-I'tisam na Shatibi, an baka sunan tabi, ba ra'ayin mu bane, ba maganar mu bace. An gane ko? Kuma za ka je wurin suna cewa ai kungiya, ai sai ana kungiyanci a ciki. Mun sha wannan bayani. Wai sai ana kungiyanci ne haramu, ita kungiya ba laifi bane, kungiyanci ne laifi. Waye faɗi haka? Ba wani magabacin da ya ta faɗa haka. Kai sabani haka ma magabata suka faɗa. Shi Sheikh Al-Imam Albani, shi Nasiruddin Albani har wa yau, an gane ko, yana cewa ad-da'watu salafiyya, kira ta salafiyya, ma'ana salafiyya waɗanda ba sa danganta kansu ga kowa sai salaf, ba sa ɗaukar addini daga kowa sai salaf, su ne manzan Allah da sahabbai da magabata na ƙwarai. Ya ce tuharibul hizbiyya, tana yaƙi da ƙungiyoyi. Da'awa ta gaskiya ta salafiyya tana yaƙi take da ƙungiyoyi. Ya ce bi kulli ashkaliya, duk wata irin ƙungiya, dukkan shakalolinta, izala ne, ɗariƙa ne, jundullahi ne, khawarij ne, shi'a ne, qadariyya, dukkan ƙungiyoyi, dukkan shakalolinsu iri nau'o'insu gaba ɗaya. Ya ce da'awa ta ahlus sunna wal jama'a tana yaki da ita. An gane ko? Yace wannan yana cikin fatawul ulama al-akabir, in ka son ka duba shafi na 8 da 9. Kuma sannan yace, ya kara cewa innahu la yutasawwar an yakuna hunaka jama'atun aw hizbun biduni tahazzub. Yace ba zai yiwu a ce wai an samu kungiyanci ba tare da samun kungiya ba. Kaga dike nan abin da yake zai kai ga haramu, shi mai kansa haramun ne. An gane ko? Wannan bayani ka je ka duba in kana so a cikin silsilatul huda wan nur, wanda aka kawo maganganu da fatawoyi na shi Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama. Saboda haka jama'a, mutum kungiya bid'a ce, wanda kuma ya dogi akan yanta dan bid'a ne, kuma ba muka kira su ba, magabata suka kira su haka. Duk wanda yake ba ahlus sunna ba dan bid'a ne. Dama ai musulmi sun kasu gida biyu ne, da ahlus sunna da ahlul bid'a. Ahlus sunna wal jama'a da ahlul bid'ati wal furqa. Gida biyu suka, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin littafinsa ahlul jama'a, ahlus sunna wal furqa. Zaka ji ga ya ce ahlus sunna wal jama'a suna gefe guda, ahlul bid'ah wal furqa suna gefe guda. Ahlul bid'ah wal furqa ina nufin kungiyoyi. An bayyanta? To, zan mu je kan ainihin samimin mawdu, shine batun malamai sun kasu gida uku game da sha'anin kungiya. Yana nufin waɗanda suke zamani da kungiyoyi. Amma mu sani tun da farko kafin ci gaba, kowane zamani akwai ƙungiyar da tafi zama haɗari a wannan zamani. An gane ko? Misali yanzu farkon zamanin musulunci, bayan manzala rasu da sahabbai zuwa ƙarshen khilafa, aka fara samun ƙungiyoyi da suka bullo a lokacin. Su wanne ne? Su kadariya, su jabariya, su kadariya, su murji'a, su shi'a, su khawarij. Ko wannan suka fara bawa, daga baya sauran suka fito a hankali har ma wasu ƙungiyoyi kala ba su birjik, kamar da manzala fara yace za a samu ƙungiyoyi sama da 70. To ko za ka samu cewa a wani yanki waɗansu ƙungiyoyin sun fi wanzuwa a wurin. Yanzu ƙungiyoyin da suke ƙasashen larabawa babu su a nan. Ƙungiyoyin da suke ƙasashen asiya, nahiyar asiya, babu su a nan. Haka ƙungiyoyinmu da suke nan babu su a can. Kamar yanzu ƙungiyar Rizala, ba wanda ya santa kama a Malaysia ko a Indonesia ko a Iraq ko a Iran, ba wanda ya santa ita. Ba da ya san da ita, kamar yadda su ma suna da kungiyoyi a can wanda anan ba su da membobi. Saboda haka kungiyoyi da ɗariƙoƙi, mun ce kungiyoyi na hadda ɗariƙoƙi, domin duk kungiyoyi ne. Kowane zamani yana da kungiyoyin da suke addaban wannan zamanin, suke zamanto tarkon kafa ga musulunci, ga fahimtar addini.
'yan shekarun baya ƙungiyoyin da suka zama tarkon kafa ga addinin musulunci su ne ƙungiyoyin sufaye da suka babe ƙasan nan, musamman faila ta wata babe ƙasan nan ta zama ko'ina ake yi, aka fito da biyoyi birjik ba iyaka, ciki har da wannan bidiya ta maulidi ta bazu. Amma da malamai suka tashi suka yi ta yakanta yanzu ta zama to sai suna. Yanzu banda maulidi ba wani abun da za ka gani shaida na alaman cewa akwai ƙungiyoyin sufaye. Maulidi ne kurum, ba wata alamar ta sufanci sai maulidi. Shi yasa kaga suka yi tafi ba da karfinsu akan maulidi, komai za su tattara duk hayannin da za su yi a shekara sai ran maulidi su nuna shi, saboda ba su da wani abu kuma da za su nuna sai maulidi. Kun ga an ci karfinsu, an gane ko? To yanzu babban matsalar mu ita ce ƙungiyoyin da suke danganta kansu ga musulunci, saboda me mutane da yawa su ɗauka su ne sunna, alhali su ba sunna ba ne. Ƙungiya ba sunna ba ce, sunna daban ƙungiya daban, sunna daban ƙungiya daban. Saboda haka wannan dafi dole a cire mutane daga cikin zukatansu kan cewa wai ƙungiya ce sunna, ba sunna ba ce. Sunna daban ƙungiya daban. Sunna abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine sunna. Abinda wani ke kiro ba sunna ba ce. Komin girmansa, ko da mutane wanda suke mabiya sun fi kowa yawa, ba yawa ake dubawa ba, ana dubawa yake kan daidai, wa yake kan abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ake dubawa, ba yawan jama'a ba. An gane ko? Saboda haka babban matsalar mu a yau, kuma masu karantarwa dole ne su mai da hankalinsu a kai, musamman wanda suke ikirarin su koyar da sunna suke yi, dole su mai da hankalinsu a kan wannan. Dole sai a fidda mutane wannan guba da ke cikin zukatansu na ƙungiyanci da son ƙungiya da bin ƙungiya da ganin cewa ƙungiya daidai suke, ganin cewa ƙungiya ita ce sunna. In ba a fitar da wannan ba, za a yi ta kange mutane daga fahimtar addinin musulunci. Na fahimta? Saboda haka kamar idan faɗa, malamai masu karantarwa sun kasu gida uku. Akwai masu karantarwa amma suna cikin su 'yan ƙungiyar ne, wayannan kan adam ba ka zaci cewa za su fito su yi kwanda mai ƙungiya ba, ko za ka zaci haka? Ba su ce ƙungiya ba da kyau ba za su faɗa ba su ce ƙungiya ba daidai ba ne, ba za su faɗa ba, saboda mai suna cikinta, suna cin moriyarta, duk da cewa su ɗin ma ba su